wani dan aljanu ya karba kulu dai yanzu yana nan ya samu tabuwa. To ko abin da ya karba din ne shi abin da ya shiga yikin shi din ne ya mun bayani ya karbo to amma ya yi shirme ya yi mu fa za mu abu ban mu zuciyar mu gaba ɗaya akan abin take mun ga mu abu to ka gani nan nayi me yasa men kuma abin mamaki ma tabuwar ma irin wata ba a so ta wahala ibro da ka gan shi in ka ce masa me kake so kawai sai ya ce hanya sai irin tuma a guje ba hanya abin da Allah ya haɗa shi da yake nan da ka ce hanya an gaya ma kawai sai irin tuma a guje a'a kulu manya ya aka yi barka da zuwa da magana ne na ce da magana ne ko da mai yin magana ko waye ko kuma dan waye wa zai ce da kai wani abu maganar ma ba ta digijin gan Allah me kake so hayya abu ya tabbata abin da kake so kenan me kake so hayya abin da kake so kenan me kake so hayya kai ku kai to Allah ya kyale shi haka ai dama me kake so hayya to dan Allah ka duba abu ya tabbata wallahi zan cirke makarantar iboranci a ya tabbata to ta inda ka gan shi yanzu ko ya gaji da wannan gudu in ka kuma ce masa hanya kuma ni ba inda akan a kargiwa ne inda akan Allah ya kargiwa ne mu ci nama to ni fa billahi lazi ba tsoro a zuciyar nan subhanallah wallahi ni dan da akan Allah ya kargiwa ne mu ci nama billahi lazi ba gudu ba ja da baya to wa zai ji tsoro a wannan lamarin da nama za a ci Ibro, za ka koma? ana kargiwa mu sha nama ba Ana kai giwa. mu sha farfesun nama Allah, sarki wala Ibro.